ai yanzu ci gaban garin ka yanzu ya fara ba dai na zama sarki ba na rantse duk wasu ayyuka kai ranka ya daɗe wallahi ana son garin ka ya rayu a hana matasa DJ wallahi yawa waziri DJ wallahi DJ suna nan ma ko su yawa waziri gurin wallahi yanzu ga magana gana ni kai kira kawai ka san kira ka san da wanga yau baka kawo da ba to haka garin ka sai tun da nake cikin ƙauyen ka ban taɓa ganin ana DJ ba wani ban ma sai da aka yi amma wallahi ranka suna can gidan idi ta kuɗe mata maza da maza a can mata da maza a to sha kuɗe a yawa aka yi ko garawa a to ka ga yi ne kashi ne a wa alaikum salam idi gurin assalamu alaikum lahiya na iri gurin na dace da Allah ya ka girgiza ana can gidan inni an harbuta shi kunne na sai da bugan ga jiki iri gurin ina kunnan kartahi na da Allah ran kashi da gaba dai gidan inni na can an rukuce shi kina gaba da baya haka na za ko DJ yanzu mun kalama magana da mai martaba ran kashi da a san yadda za a dau mataki gaban ka za a dauka mataki yanzu ina saje yake kai kayan ma a fara mai mutum buloli sai na fara mai cizo ga wuya cizo sai na fara kashi da bari in zauna ne bulala 100 duk wanda aka kama yana DJ ina wannan kodan kashi da ne za ki gali ka tashi ka shiga cikin gari ka sanar wa kowa gaba ɗaya ka faɗa musu na hana DJ tashi ka tayi tashi da Allah a ta gidana a faɗi Allah ya san kashi ne zan sha ga matasa kai shi ba da zaka saka Allah ya san kashi ne zan sha ga matasa san gida ka tayi kai ina sa kare nan duk wanda an ka aje dokar gaita ka bulala 100 an ga wani ya ku jama'a kauye wayo Allah na sarki ya kari ya wayo Allah ya ce ya hana DJ sarki ya kari Allah kashi zan sha ga matasa ya ce ya hana DJ ana zan duk wasu kai kace me na cewa wa DJ ba hana ba to aka yi masu wani jana ana sanarwa an hana DJ ƙarya ce to aka yi ku tsaya zan faɗa ni ba haka nan nace ba cewa ne duk wanda adda spiku guda na DJ su ƙaro guda